Assalamu alaikum mai sauraro, barka da zuwa wannan tasha tamu mai suna Labarai Top TV. To dan Allah idan zuwanka ne na farko ka dangwala mana subscribing kana ka danna mana alamar karawa a shahararriyar wannan tasha tamu mai suna Labarai Top TV. A yau muna ɗauke da cikakken labarin bom ɗin da ya tashi a cikin garin Kano. Har aka samu rasuwar al'umma har mutum 21 wanda suka jikkata da dama a wannan tashin bom da aka yi. To mai sauraro karkaɗe kunnen ka sannan ka gyara zama domin jin asalin wannan bom da ya tashi a cikin garin Kano. A yayin da bom ɗin ya tashi ne a local government Kumbotso a Sheka yanki na ɗan tsinke, inda wannan bom ɗin ya yi ta'asar rayuka da dama wanda suka mutu da wanda suka jikkata. To mai sauraro, amma dan Allah kafin mu je ga tsakiyar labarin nan, idan zuwanka ne na farko kar ka manta da dangwala mana subscribing kana ka danna alamar karawa. Domin in dai ka dangwala subscribing za ka samu cikakkun bidiyoyinmu kuma a kan lokaci da zarar mun dora. Mun gode da sauraron wannan tasha tamu mai suna Labarai Top TV. Wannan bom ya tashi ne a cikin garin Kano a ranar Alhamis da daddare. A yayin da wannan bom ɗin ya tashi a wannan yanki na Kumbotso local government a yanki na Sheka kenan. Da wannan bom ɗin ya tashi ya yi ta'asar rayuka da dama, mutane sun rasa rayuwarsu oba da dama. To Allah ya tsare, Allah ya kare, Allah ya tsare addinin musulunci da dukkanin musulmai gabaki daya. To amma mai sauraro ka manta dai kai tsaye wannan labarai yana zuwa maka ne daga tashar Labarai Top TV. Tasha ce mai kawo labarai sahihai, ingantattu kuma masu faɗakantarwa da wa'azantarwa a wannan YouTube namu mai suna Labarai Top TV. Kai in dai ka dangwala subscribing ba za ka dinga rasa labarai kuma akan lokaci ba da zarar mun dora.